ma'aiki annabi shugaban isa sai da saraki sa'ali sabu dan basu da raki dana na batula garkuwa ta ummina shafa da lura zariya kawo ce wasa girma na kauna san bata kare ba kafin yin yabo sai mun sanya waliya masu kula gare mu dan gyara dabi'a shehu tijani shugaban dukkan waliya da barhama gausu kaulahi alƙibla na baba gunto hamisanin tayyan mu khalifa aminu baba kasan gurin mu yarda ka ba mu dan isar daga amina shafa da lura zari aka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba bayan gaisuwa mu je gumbai dole gumbai martaba hijabu da khairani shafa da lura zari asirin bani sabir karamati masoyin ruhina sabin shukra mane dukka mu gane girma nasa ya wuce kaunu ta gane tun daga aljanu bale ma ga mutane kun matsayin isarsa ba da ya faɗi ba shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kaunu san bata gane ba salamu alaika arifi indallah ya faɗa salamu alaika zakiri mai dillah ya faɗa salamu alaika ya waliyin lillah ya faɗa ya maula ya faddalu zariya baba ya maula ya shehi na ga bakinka masu neman su samu yarda a gare ka dan kaunar ka shugaba ba ma shakka za mu yabe ka shugaba na maulana shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba shehi wallahi ka ta karfin a fade ka wanda yake musun batun nan ya hauka kan kaunar da shugaba wa ya kai ka amma da sai ya da batula uddina duka daki zaki baya canza sunansa ga zaki shi ke sa namun dawa har sai raki ko makiya ba za su ce ba su gane ba shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba tarihin sa yau muke so mu furta cikin shirin da za mu yi sai a fahimta ko da babu ilimi har da fahimta kissa za mu basu akan maulana za ya kwatanta sai dai shuru kawai masoya ku fahimta mai kyauta yake da kari ga halitta masoyan shugaba abun so maulana shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba jan kai tausayi ya zanto halinsa sannan taimakon halitta aikinsa ka zo gare sa ko da ɗalibansa wasa yan bara karamar maulana shehu mai halin kyauta riga gausa kaulahi ya ma kyauta don yarda da yayye ma ya maulana shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba kada na fara gun ziyarar mai cuta wanda hakan ya sanya shehi mai cuta yake turo da yaransa masu aminta bangaji ya su yi wa shehi maulana ya sufi mazan jiya mai adalci wanda ya baiwa ɗalibai nasa karanci yaya ɗaliban ka sun samu karanci mai koyon halin ma'aiki maulana shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba ya tsere ilahu sarki jallalla samu gare ka shugaba kau da jalala samu wuce cikin sawan masu kasala ya maula ya fallalo zariya baba baya son kai almajirai da yayansa ba wani shankai duk ɗaya ne gare sa ba bambanci kai wannan na cikin ɗabi'ar maulana shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba ya fiye da ɗalibai nasa buga ya kan yayansa yan uwa duka buga ya shehi ya zama tashi jagora ya mai hana kawunan masoya ikiwana na zai yi wa fati yayin kira ga al'umma bayan latti a ƙara kula ga almajirai su bi saiti a shari tijani ya fana yi maulana shafa da lura zariya ka wuce wasa girma na ka kauna san bata kare ba shari tijani ya yi zuwa a wurinsa dan girma da lamuni na sagare
nesa, sannan arziki na komai na gunsa, kaɗan da cikin karamar shehi maulana. A Zaria shi ya fara taron mauludi, a gidan shehu Abdulkadir an yi faɗi, don kauna wurin ma'aiki zulujudi, wanda ake a yanzu ma ba daina ba. Shafa da nuna Zaria ka wuce wasa, girma na ka kauna san bata kare ba. Yayan shehu Faddalu sai mun gaida, cikin shirin da mun kawa shehu kuma da kalifan shehu Faddalu dole mu gaida, alaran malawan na shehu maulana. Abdallah muna da gaishe ka, Abdul Kadiri mukaddami sannunka, Ashfa Hadimi muna da gaishe ka, Malam Magaji gaisuwa ya maulana. Shafa da nuna Zaria ka wuce wasa, girma na ka kauna san bata kare ba. Malam Aminu Sufi barkan ka, Malam Ibrahim Jinjina mai da gare ka, Sayyidi Hassan masoyi sannunka, kanan shugaba mazaje maulana. Sayyada Khadija sai mun gaira ki, Sayyada Halima ke ma sannan ki, Sayyada Maryam da Fatima yana na. Shafa da nuna Zaria ka wuce wasa, girma na ka kauna san bata kare ba. Kafin mun rufe sai mun saki ko ya fadalu, shewa din riko ne da basu da ragi ya fadalu. Alaran ma Aliyu barkanka da ayya fadalu, Malam Abubakar surun mai sirri na. Gaisuwa a gare ka, Ibullahi har da kai mun gaishe ka, Umar Faruk har da kai mun gaida ka, kan shehi Faddalu Zaria baba. Shafa da nuna Zaria ka wuce wasa, girma na ka kauna san bata kare ba. Abdul Ahad ka bai tuka ba mu barin ya, dole mu sa shiri da niyya ga fadin ya, Sa'adatu Hairat ta manzo mai makka, har da Amina tuji kokin maulana. Shehi dube mu da saura a zawiyar Aliyu ya baba. Shafa da nuna Zaria ka wuce wasa, girma na ka kauna san bata kare ba. Shafa da nuna Zaria ka wuce wasa.